Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16. Ahmad Abba. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya masana da jam'iyyun adawa sun fara tsokaci kan matakin babban kotun tarayya Abuja da ta umarci INEC ta janye rajistan ADC da ACO da wasu jam'iyyu uku. Gwamnatin jihar Katsina da ke Najeriya ta tsorar wasu matakai don magance matsalolin tsaro da suka addabi jihar, ciki har da haramta babura a wasu yankuna. Afirka ta Kudu ta ce martabar kasar na neman dakushewa a idanun duniya saboda halin wasu 'yan kasar na kyamar baki. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce idan Isra'ila ba za ta iya kawar da Hezbollah ba tare da kisan fararen hula ba, to Syria za ta yi. Ga labaran bi da bi, 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta kan hukunci da babbar kotun kasar da ke zamanta a Abuja ta yi kan rushe rajistan wasu jam'iyyu, inda 'yan adawa suka yi Allah wadai da matakin da suka bayyana a matsayin tauye tsarin demokradiyya. Yayin da wasu ke ganin ya dace a soke rajistar jam'iyyun domin ba su da ka'ida da ya kamata su yi takara. Wannan dai na zuwa ne bayan da kotun ɗaukar ƙara ta baiwa babbar kotun umarnin dakatar da yanke wannan hukunci sakamakon ƙarar da jam'iyyar ACOT, ɗaya daga cikin jam'iyyu da wannan lamari ya shafa, ta shigar kan batun. Ko mai dokokin Najeriya suka ce kan yanke wannan hukunci da babbar kotun ta yi, alhali kotun ɗaukar ƙara ta ba da umarnin dakatar da hakan. Barista Abba Hikima, masanin shari'a a Najeriya, ya yi mana tsokaci. Idan ya zama cewa akwai hukuncin kotun ɗaukar ƙara kuma ita babbar kotu ta ƙasa ta yi gaban kanta ta yanke wannan hukunci, to wannan hukunci ka iya cewa wato ba zai tsaya ba, domin sashi na 280 da wajen 3 na tsarin mulkin Najeriya ya fito fili ya faɗa cewa hukunci ko umarnin Court of Appeal, wato kotu kenan ta gaba da ita Federal High Court, wajibi ne dukan mutane da hukumomi su bi shi a Najeriya, da kuma duk wata kotu da take ƙasan Court of Appeal. Kuma duk wani abu da aka yanke a cikin saba umarnin Court of Appeal ka iya cewa is null and void, kamar da ake faɗa, wato babu shi, ba zai zauna ba. Ba zai yiwu a ce a tsaya kuma ya zama an sadar da takardar nan da duk sauran bayanai na bukatar a tsaya din nan ga ita wannan kotu, kuma ta yi gaban ta kuma ta yanke, kuma ya zama cewa a ba wannan abin ya tsaya ba. Ko da ku abin ta yanke din daidai ne kuma gaskiya ne, to ba zai tsaya ba saboda ta yanke shi a cikin saba umarnin kotu da rashin biyayya ga kotun sama. Barista Abba Hikima, masanin dokoki a tarayyar Najeriya. To rundunar 'yan sandan jihar Plateau da ke Najeriya ta tabbatar da mutuwar jami'an tsaro 3 bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai cibiyar horaswa da dabaru da manufofi ta ƙasa da ke Kuru a jiya Litinin. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Alfred Alabo ya tabbatar da haka cikin wata sanarwa da ya fitar wannan talata a garin Jos kwatan jihar, inda ya ce an baza jami'an tsaro a harabar cibiyar. Gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta haramta sai da man fetur a cikin jarkuna a duk faɗin jihar, sannan kuma ta hana hawa babura da sana'ar POS da kuma cajin waya a yankin ƙananan hukumomin Matazu da kuma Musawa, wanda ta ce suna cikin sabbin matakai da take ɗauka don magance matsalolin tsaro a wannan jiha. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani. Gwamnan jihar ta Katsina Umar Dukko Raɗa ne da ya sanar da wannan mataki bayan taron gaggawa da Majalisar Tsaron Jihar ta gudanar a jiya. Dr. Bala Salisu Zango, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Katsina, ya mana ƙarin haske kan wannan doka. Duka waɗannan dokoki da gwamnatin jihar Katsina ta hana, ta ɗauki wannan mataki ne domin kare lafiya da dukiyoyin al'umma da kuma ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci da waɗannan ɓarayin daji suke addabar mutane a ƙananan hukumi. Domin ta hanyar wannan dama ce ta sai da mai a jarka suke samun man da suke amfani da shi, sannan wayoyinsu suna yin amfani da waɗannan cajin points wajen yin cajin wayoyinsu. To sai dai wasu daga cikin al'ummar yankin Matazu da kuma Musawa da wannan lamari ya shafa sun buƙaci gwamnati da su sake duba wannan lamari. Wannan doka mu dai fatan ne a ɗan sauƙaƙa. So kama talaka ita su samu sauki, magana ta gaskiya. Ya kamata ni dai a gani na dokar na ya kamata a ce a kowane lokaci da take farawa da kuma lokacin da ake ɗage dokan kuma zuwa wannan lokacin.
So mu da yanzu abin da muke fata da a taimaka a sassauta wannan mataki ba mun ce a'a ba saboda duk abin da gwamnati za ta yi ne saboda kai. Jihar Katsina dai na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalolin tsaro a arewacin Najeriya, inda kuwa a ƙarshen makon da ya gabata sai da tsohon kakakin shalkwatar tsaron Najeriya Manjo Janar Rabi Abubakar ya rasa ransa a hannun 'yan bindiga, duk da cewa hukumomin tsaron ƙasar sun sanar da kubutar da mai ɗakin sa a jiya. To daga Najeriya idan muka leƙa ƙasar Chadi takaddama ne ta kunno kai tsakaninta da makwabciyarta jamhuriyar Kamaru kan batun gina hanyar layin dogo da zai haɗe ƙasashen biyu. Ga Umar Sani da ƙarin bayani. Takun sakar ya soma ne a makon jiya bayan da fadar shugaban Kamaru ta yi gaban kanta wajen fitar da taswirar hanyoyin da layin dogon ya kamata ya bi kafin ya yada zango a kasar Chadi. A cewar gwamnatin Kamaru, hanyar shigin kasan za ta taso daga garin Ngaudare da ke arewacin kasar ta ratsa garuruwan Garwa da Marwa da kuma Kusiri kafin ta yada zango kasar Chadi, abinda Injamaina ta ce san ba za ta sabu ba. A cikin wata sanarwa da ya fitar ranar 11 ga wannan watan, ministan sufurin Chadi ya ce ya zuwa yanzu kasar sa bata sanya hannu kan bukatar da Kamaru ta gabatar mata, inda ta bayar da shawarar sake duba lamarin. Tun a cikin watan Mayun shekarar 2025 ƙwararrun injiniyoni daga kasashen Canada da Afirka ta Kudu suka gabatar wa shugaban Kamaru Paul Biya rahoton binciken da suka yi kan gina hanyar layin dogon domin ya yanke shawara. Rahotanni daga majiyoyi kwakwara sun ce sama da sefa tiriliyan 4 ake sa ran kashewa domin gina hanyar layin dogon mai tsawon kilomita 997 wanda zai haɗe ƙasashen biyu. To 'yan ƙasar Kamarun na ci gaba da ɗiga ayar tambaya kan bulaguro da shugaban ƙasar ya zuwa Turai, wanda aka ce wani gajeren hutu ne, duk da cewa wasu na cewa yana cikin mawuyacin hali na rashin lafiya da tsufa. Tun a ranar 7 ga watan nan na Yuni, gwamnatin ta sanar da cewa shugaba Paul Biya mai shekaru 93 zai je hutu daidai lokacin da 'yan kasar ke jiran ganin wa zai nada a matsayin mataimakin shugaban kasa da majalisar ta amince a kwanan nan. Baya ga mataimakin shugaban kasa, ana kuma dakon sabuwar gwamnati da shugaban ya yi alkawari a sakonsa na ƙarshen shekara a 2025. Rabon da Paul Biya ya garan bawul ga gwamnatinsa tun bayan zaben shekarar 2018. Shugaban mulkin sojin Mali Janar Assimi Goita ya karbi bakoncin ministan tsaron Murtaniya Hanana Old Sidi a fadar Kuluba da ke Bamako a wani yunkuri na karfafa alaka tsakanin kasashen biyu. Ga Hauwa Halliru Gongozo da ƙarin bayani. Ministan tsaron Mauritania ya mika wa shugaban Mali Assimi Goita wasikar da takwarinsa Muhammad El Ghazouani ya rubuta masa a ziyarar da ya kai Bamako. A cewar ministan, ya mika sakon shugaban Mauritania da ke nuna irin daɗaɗɗiyar alaka mai ƙarfi da ke tsakanin ƙasashen biyu. Yayin da shugaba Goita ya nema aike masa da sakon gaisuwa da fatan alheri ga shugaba El Ghazouani. Ganawar da ta kunshi tawagar wakilan ƙasashen biyu a Bamako ta mayar da hankali kan yadda za a ƙarfafa alaka tsakanin ƙasashen makwabtan juna. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da matsalolin tsaro da na kan iyaka, wanda kuma ke shafar alakar Bamako da Nouakchott. A 'yan shekarun nan tankiya ta tsananta tsakanin Mauritania da Mali kan batutuwan da suka shafi tsaro da zirga-zirga a kan iyakokinsu, ko da yake ana sa ran wannan ganawa za ta sanya a sulhunta ta hanyar diflomasiyya. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International, kuma kai tsaye muna shafinmu na Facebook a hoton bidiyo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa yanzu haka matsalar sauyin yanayi na ƙara jefa rayukan miliyoyin ƙananan yara a cikin hatsarori iri-iri a sassan duniya. Ga Hadiza Idris da ƙarin bayani. Wannan gargaɗi yana kunshe ne a rahoton da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fitar a wannan Talata, inda ya yi nuni da cewa yara sama da biliyan 1 da miliyan 800 ne ke fuskantar matsaloli daban-daban sakamakon matsanancin fari, yayin da wasu biliyan 1 da miliyan 200 ke fama da matsaloli sakamakon tsanantar zafi a duniya. Rahoton ya kuma bayyana fargaba a game da yadda ayyukan ɗan adam ke ƙara gurɓata yanayi da iska, lamarin da ke iya share fage wajen samuwar ƙarin nau'in sauron da ke yaɗa zazzabin malaria. A daidai lokacin da wasu ƙasashe ke fuskantar ƙarancin cibiyoyin kiwon lafiya da kuma rashin ruwan sha mai tsafta, UNICEF ta bayar da misali da wasu ƙasashen Afirka da za su fi fuskantar barazanar saboda fari, gurgusowar hamada ko kuma ambaliya
ciki har da Burkina Faso, Botswana, Najeriya, Tanzania da dai sauransu. Ministan Shari'ar Afirka ta Kudu ta ce hare-haren kyamar baki da wasu 'yan kasar suka yi ya dakushe martabar kasar a idanun duniya tare da haifar da koma baya ga kasar a bangarori da dama, ciki har da kasuwanci, yayin da aka daina gayyatar mawaka da fitattu na kasar a kasashen Afirka. A wani taron manema labarai ranar Ladi, Makoloko Kubai ta yi kira da 'yan Afirka ta Kudu su daina ɗaukar doka a hannunsu wajen kai farmaki kan baki. Su kyale gwamnati ta yi yaƙi da bakin aure ba bisa ka'ida ba a ƙasar. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya sanar da shirin gwamnati na biyan diya ga mutane da aka ci zarafinsu kimanin 2,000 yayin zanga-zangar adawa da ƙarin haraji tsakanin shekarar 2024 da 25, wani mataki da ba kasafai ake gani ba a wajen kotuna a ƙasar ta Kenya. To labaran zai ɗora. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ci gaba da sa ido don tabbatar da cewa Iran bata mallaki makamin nukiliya ba, kamar dai yadda yake rubuce a yarjejeniyar sulhu da ƙasashen biyu suka rattabawa hannu. Trump, wanda ke zantawa da manema labarai a gefen taron ƙasashe 7 mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya da ke gudana a Evian a ƙasar Faransa, ya ce matukar Iran ta mutunta yarjejeniyar da suka cimma, to lalle kuwa kasar za ta zauna lafiya da Amurka. Ga kaɗan daga cikin kalaman shugaban. Abin da muke yi a gefe ɗaya dangane da wannan batu shine ba ta yadda za a yi Iran ta mallaki makaman nukiliya. Ina faɗin haka ne da babban murya. Ba ta yadda za a yi ta iya kerawa da kanta ko saya daga wani wuri. Idan kuma suka ce za su yi haka, to lallai kuwa za su fuskanci mummunan sakamako. Tabbas idan suka jarraba, to ko shakka babu za su fuskanci sakamako mai tsanani. Amma idan suka mutunta abin da ke tsakaninmu, to lallai kuwa alaƙa tsakaninmu za ta yi kyau. Amma ina ƙara jaddada cewa ba ta yadda za a yi Iran ta mallaki makamin nukiliya. Muna da dalilan da suka sa muka ɗauki wannan matsaya, kuma akan haka ne muka amince da rattaba hannu. Kalaman shugaban Amurka Donald Trump. A to a bangare daya, shugaban na Amurka ya ce Amurka za ta fa iya kulla alaka da Syria wajen yaƙi da mayakan Hezbollah a Lebanon, muddin Isra'ila ƙarƙashin Netanyahu ba za ta iya yin yadda ya kamata ba. Trump, wanda ya bayyana haka a yau Talata yayin ganawa da sarkin Qatar Tamim bin Hamad Al Thani, ya ce wannan yaƙi bai taka kara ya karya ba, amma Isra'ila ta ɗauki dogon lokaci tana yi, wanda ke salwantar rayukan mutane da dama da basu ji ba basu gani ba, da sunan farautar mayakan Hezbollah. To ma'aikatar harkokin wajen Switzerland ta tabbatar da cewa fa za a yi bikin sanya hannu kan yarjejeniyar da Amurka da Iran a wurin shakatawa na Burgenstock da ke kusa da birnin Lausanne na ƙasar a ranar Juma'a mai zuwa. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar yau Talata, ta ce Pakistan da Qatar, masu shiga tsakani, da kuma Amurka da Iran ɗin suka zaɓi wurin domin gudanar da bikin. A halin da ake ciki, mataimakin minista harkokin wajen Iran ya tabbatar da cewa Amurka ta janye sojojin ruwanta daga toshe tashoshin jiragen ruwan Iran sama da watanni 2 da suka wuce. Yau Talata aka shiga sabuwar shekarar Musulunci ta 1448 bayan hijira. Shekarar na farawa ne bayan da aka ga jinjirin watan Muharram da ke zama guda daga cikin watannin kalandar Musulunci. Sheikh Muhammad Nuhu, limami a Masjidil Walidaini da ke garin Agadas a jamhuriyar Nijar, ya bayyana abubuwa da ya kamata a yi a wannan rana. Son ake a tunatar ma musulmi labarin hijira, tunda lokacin da za a zaɓi wanga lokaci na hijira na shekara, Umar ɗan Khattab sun tara jama'a, sun yi shawarwari, aka kawo shawara da yawa. Idan shekarar musulunci ta tsaya, da me za mu kira? Wasu ka ce a kira miladiya, mana a yi fara da aihuwan annabi. Suka ce a'a, zai zama mu yi koyi da kiristoci. Wasu ka ce to mu saba musu gaba ɗaya, a ɗauki mutuwar manzon Allah. Sai suka ce dan me, in ji Umar, zai zama mutuwar annabi ita ce za mu rinka tuna kowane shekara, ai bakin ciki ne. Sai aka ce to me farin cikin annabi, me farin cikin al'umman musulunci, me farin cikin Allah, me ci gaban musulunci shine hijira. Addini ya ɗaukaka, ya ci gaba, ya zan abin da ya zama ya bunƙasa dalilin hijira ta ma'aiki.
daga Makka zuwa ga Madina. Ya kamata duk shekara mu rinka tuna hijiran manzon Allah, mu rinka yin muhasaba, mu san me muke a duniya, mu gane cewa mun zo bautan Allah ne. Sheikh Muhammad Nuhu a jamhuriyar Nijar.